bashin gaba za su yi damuwa. Ku yi haƙuri, umana da umanta, ku yi haƙuri, abana da abanta. Salamu alaikum yan uwana, gaisuwa da fatan alkhairi. Kamar yadda kuka sani, sunana Mujahid MJ Bades. Ina mai tallata muku sabon album dina na 2024 mai taken Gidan Sarauta. Gidan sarauta ta da ke ni zan zauna. Ni ma gidan sarauta na da kai ni zan zauna. Akwai waƙoƙi masu daɗi sannan da nishaɗantar da ku, faɗakarwa, ilimantarwa, bugu da ƙari soyayya. Yana baiwa ƙauna zuciya, ki karɓe ni da batun aure ni na. Waƙoƙi ne guda 12 a cikin album ɗin, wanda za a sake insha Allahu 20 ga wannan watan ta Fabrairu shekara ta 2024. Ku jiraye zuwata, mu shakata da wannan. Da abanta ya so karki min bakwana. A fagen soyayyar ka dan Allah kai min rana. Sha ya gani madaran su Allah ya kai mu rana. Aisha, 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 Aisha. In an ce kyakkyawa ana nufin Aisha.